Maryama zuciya ta ke ta bawa yarda da na yi kira zo ki amsa ki rike ni sosai. Na yi kira gani na zo karkaci kowai ina son ka zo mu zauna zarge ka sosai. Jiki da jini rai da buri har na gagotu akan kirkin ya rubutu na yau karatu mai kyan sufa mai biyayya duka kin sufantu da sunanki a zuciya na ne na zana tatu alaka ce ita ke sawa a fahimtu mun dace zo mu zauna mu zaga kasai. Wa yarda da na yi kira zo ki amsa ki rike ni sosai. Na yi kira gani na zo karkaci kowai ina son ka zo mu zauna zarge ka sosai. Na yi kira zo ki amsa masoyiyata zaren saka ba ya daure akuya akwata da mamaki mai kinka yayi maka bauta zaman tare shi yakan zamtowa abota mu zauna tare yar amana mu ringa bauta ba za ni rike ganyaye ba na kyala rasai. Ida ka yi kira zana amsa ma gani gaban ka zana duka ma a komai in kai bani danka ma masoyina zo tsaya dama ka sa hula shiga ta alfarma rike hannu na masoyina maza ga kasai. Sai da ke Sai da kai ke na gani na zo ka to baki min gizo kai na gani na taho baka min gizo. su na bari na zo na zamo gwarzo.